Sannu. Ya kake? Lafiya ga lage. Lafiya kalau. Ni ce ina Suda fa. Suda ne? Yana ce yana zaman banza a kofar gidan su Yomfi mana. Kin sa aikin su kenan suna can suna buga lido ba abun yi. Tun ɗazu ne yake ta neman shi ban gan shi. Wallahi to ba abun yi ana ci ana zaman banza. A dole ma. Ai bi an jima. Tun ɗazu na je gidanku ban same ka ba. Har na da Rishad ma ya ce min kaya ne. Wallahi tun ɗazu ina nan ne mun zo muna ta lido ne kin san ya ne ya ake ciki. Ina so mu yi magana ne. Okay no wal ba damuwa dan zagayo ta nan gurin bari ni. Bari dan zo bari. Ba damuwa. Ka yanzu yarinya irin wannan ka dubi fine girl irin wannan. Wai ta zo suna bibiyan wannan yaro mara aiki ne. Ba abun da yake ba sai zaman banza amma kin zo kina ne bin sa. Ya ne? Ya ake ciki? Dama akwai abin da ya shige min duniya nake so ka ɗan duba mu. Mu gani? Okay, a wannan normal ne ba matsala bane. Kawai ki je gida zan zo an jima na same ki. To shikenan ba damuwa.